Girki fa ka tafi. Amma ka ce sai zuba kake yi. Kuma yunwa nake ji. Kai da wa kuke hira? Wai menene ne? Jibirin ne fa, Jibirin abokina. Yanzu kai da ka sauka yin abinci. Me kuma ya kawo Jibirin gidan nan? Da shi muke magana. Kin ce miyar kuka kike so? Shi ne na kirawo shi ya bani shawarar ya ake tsaye da ruwan miyar kuka. Ba wani abu bane. Ashe duk ƙarya banza ce, ka ce min duk gidan ku gadan abinci ku kai, kun iya girki, kowa ya iya abinci. Ashe baka iya ba. To ai wannan na daban ne ai ba irin wancan bane. Wannan na daban ne. Yanzu dai ka san me? Ni fa Jibrin nan gaba ɗaya ba na son ya dinga zuwa gidan nan. Kawai daina zuwa mana gidanmu. Jibrin din? Abokina ne fa. Abokin ka din kawai ya daina zuwa. Abokin arzikin nawa, abokin shawarar nawa, duk wata sana'a ta da wani harkoki na gaba ɗaya fa da Jibrin ake yi. Ta za ki dinga faɗan irin wannan kansa? Ki ce yanzu kai a rabu da shi ya daina zuwa gidan nan. Saboda me? Abokin arziki, abokin mutunci, abokin da duk in na sauka daga kan layi na yana ɗora ni daga kai, yana mai da ni kai. Ni dai kawai ya daina zuwa gidanmu. Kin ga dakata dan Allah, wai ki wake ga miki mahaukaciya warke ne. Ko dan kin ga ana abin nan ne, dan an ce ayi abin nan kuma daga abin nan ayi abin nan kuma shikenan sai ki dinga abin da ranki yake so. Haka ake yi? Gaskiya ni na gaji wallahi. Allah na gaji. Ba zan yi wannan tsari ba zan iya ba. Allah ba zan iya ba. Na gaji haka kuma. Menene abin nan din? Faɗe shi mana me abin nan din? Kin ga Amira, miyar kukan nan ma ba zan yi ba, ban iya ba kuma ba zan yi ba. Ba zan yi miyar kuka ba. Haka kawai miyar kuka ba zan yi ta ba wallahi ban iya ba kuma ba zan yi ba ki wallahi na tafi. Halin so yakan bayyana ga mai yin so. Na shiga. Ko dai abin da nake ya fara yawa ne. Akwai matsala.